yace suratul fatiha magani ne akan dukkan wata cuta, ruqiya ce cikakkiya, mabudi ne na arziki ga wanda talauci ya masa katutu, budi ne da samun wato mafita da kuma kariya a inda karfinka ya gaza. Ka shiga cikin wani hali karfinka ya gaza, ka rasa yadda za ka yi, an ritsa ka, karanta fatiha kawai, ka dogara ga Allah, ka yi ta da gaske a zuciyarka, wallahi sai fatiha ta cece ka. Ibn Uthaymin Allah ya masa rahama yake cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya ce ku ɗaliban ilimi za ku rinka gaya wa awam. Ya ce awam da yawa suna yin wai kaza ta kwana akan dami ba ta sani ba, shine ga fatiha akan kowa a cikinsu, amma sun je suna ta damuwa, suna ta rikicewa akan rashin sanin ina ne mafita in sun shiga damuwa. Ya ce ku je ku gaya musu sirrin fatiha, cewa duk abin da suke so na ibada da rayuwa akwai a cikin fatiha. In damuwa ta dame ka, zauna ka karanta fatiha. Ya ce ku rinka fassara musu ita, za su gano sirrin da ke ciki, ashe suna kwana ne akan dami ba sani ba. Ibnul Qayyim ya ba da labari, ya jingina akan wannan sahabin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Sa'id al-Khudri, wanda ya ce wata rana sun yi tafiya shi da abokansa. Da suka yi tafiya sai suka isa wani gari, wannan garin suka ƙi su ba su masauki, sai aka ce su tafi can bayan gari su zauna. Suna zama sai wani abu mai dafi ya ciji sarkin garin, sai ana ta neman mai magani. Aka karaɗe dukkan masu magani, suka ba da iya magani, sarki bai warke ba. Duk abin da za a iya yi na dabarbaru, ko allura, ko a sha, ko a shafa, ko a yi hayaƙi, ko a turara, duk wannan abin ya sa sarki bai warke ba. Don haka sai aka ce a tafi waje neman magani, duk inda za a samu sarki ba lafiya. Sai ga wasu suka zo suka same su, suka ce ku baƙi, ba mu sani ba ko cikinku akwai mai magani. Sai wani ya tashi ya ce kwarai akwai mai magani, to ku taimaka mana. Ya ce ba taimako, sai dai a biya mu, ai mu ma mun nema a taimaka, an ce ba za a taimaka ba, don haka mu ma na sayarwa ne. Aka ce za mu saya ko nawa ne. Wannan bawan Allah ya zo ya kama kafan wannan mutum, ya yi tofi, kawai sai ga mutumin nan ya tashi, dafi ya faɗi. Yana tashi sai aka yi ciniki, aka ba su tumaki ko awaki guda 30. Ya kama ya koro, yana zuwa sai Abu Sa'id suka ce da shi, kai abin mamaki, ya aka kai ya warke? Ya ce wallahi fatiha kadai na karanta, tunda ai su ba sani ba, a asirce kawai na shafa na karanta fatiha. Ya ce kawai sai ya warke, na karanta ta ne da zuciya ɗaya, sai ga mutumin na ya warke. Shikenan sai ya tashi, sai suka ce to in dai haka ne, tunda ba mu taba jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka akan sirrin fatiha ba, ana haka ko ba a yi, gaskiya kar ya zama mun yi laifi ne, mu je wurinsa tuku. Sai aka tattara tumaki aka kora, aka je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce kaji manzon Allah sallallahu alaihi ya kira shi ya ce wa ma yudrika anna haruqiya, kai wa ya gaya maka a cikin sirrinta kan ana tofi da ita kuma a warke? Ku kasa, ni ma a kasa da ni. Shi ne Ibnul Qayyim ya ce ka dubi yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wa ma yudrika, ta aka gano ashe akwai sirrin da har yanzu wani bai taba ganowa ba. Ibnul Qayyim ya ce har yanzu ba za a kure sirrin Fatiha ba. Ya ce kuma an baka dama ka yi bincike duk abin da za ka iya ganowa na sirrin Fatiha, matukar bai saba da wani asul daga cikin usul din addini ba, ka fito da shi, muna so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wa ma yudrika ko wa ma adraka, ashe da bai taba koya musu haka ba, sai yanzu da yayi sai yayi ikrari. Dama ɗaya daga cikin hanyar da ake tabbatar da sunna shine taqrir, shine ya ce abin da aka yi kaza daidai ne.